نعم عفوا، يوم ما هو سولا رانا شيسا وندا يوسو كريديتي شي akan alkhairi da wanda ya yi su kreditin shi akan sharri waye yi ba. Ya kamata mu yi makamu tunani, mu yi tunani. Kamar yadda jiya na yi magana na ce kowane lokaci mutum ka aikata alkhairi. Domin alkhairi ya zo maka ko ta wani fuska. Shesa lokacin da mutum zai riki wannan jawalin ya zamo miki kallon banza kike yi, kallon faskanci kike yi, kallon briefing kike yi, kina haduwa da mazajen mutane ne, kina haduwa da samaruna ne, kina fira da mazan da ba naki ba ne. Ke da kanki kin san bugu ne, kuma wannan consequences shi she kin hadu da shi duniya kamin lahira. Za ki gurbace rayuwanki, haka kuma za ki gurbace rayuwan ‘ya’yanki. Ballantana abin da ya musiba, abin da yake da babban musiba shi ne a macen da take da ‘ya’ya. Yanda za ta ita aikata irin wannan muwa a kyan. Domin saboda jawal na hannunki, saboda phone na hannunki, ke yi kira ga kaman kin iya ki boye wani bai ganki ba, ko ummanki ni ba ta ganki ba, ko mijinki ni bai ganki ba, ko wani bai ganki ba, amma ai ba za ki boye ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yau matan aure da yawa suna da maza, amma suna fira da wasu maza, suna fira da wasu maza waje, kuma akan wannan jawali an hadu Facebook ko an hadu Instagram ko an hadu daga YouTube ne ko daga ina ne aka je aka hadu, kina zina domin saboda duniya, sha'awar duniya. Kina zina domin saboda dan wani kwababban da kila zai baki, amma kika manta kaman Allah yana nan yana kallonki, inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Ba inda mutum za ka fake ka boye, wallahi ka yi abu Allah bai ganka ba. Domin saboda mu da kanmu kullum ina sha ina gaya muku kaman jikinmu da kanshi siyayi ne, ba haka ba? Kullum yaumi na ce jikinmu nan siyayinmu ne, idonki siyayinki ne, kuma gananki siyayinki ne, majiyanki siyayinki ne, hannuwanki siyayinki ne, kafafuwanki siyayinki ne, subhanallah farjinki ma siyayinki ne. Shi yasa Allah yake gaya mana a cikin Qur'ani ranar da Allah zai bar jikin mutum ya yi magana, mutum na saye kiyama, kafin mu kai kiyama bari ku suna. Jiya na ce muku aikin kirkin da kike aikatawa, ranar da za ki mutu ki shiga cikin kaje a bisa ki, ki rabu da mijinki, ki rabu da ‘ya’yanki, ki rabu da kowa naki. She ayyukan kirkinki, sallanki, azuminki, zumuncinki, gaskiyanki, ibadanki, karanta Qur'aninki, duk wani abin da kika yi na alkhairi za su zamo miki, she ta zamo kyakkyawan budurwa, ta zo ta gebe miki kewa a cikin kabarinki
domin ranar kimbar kowa, kamar yadda Nana Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, na mutuwa ke da zafi, rabuwa da iyali ke da zafi. Annabi ya ce a ranar farko da mutum ya shiga cikin kabari, ranar ne kewa sosai. Yinin farko da mutum, marece ya yi, almuri ya yi, in yaranki sun fita, kin san war haka suna zuwa, in mijinki ya fita, war haka ya kuso shigowa, duk wanda kauta sun shigo, amma sai ki ga ba kowa da yake, ke kadai ne cikin kabarinki. Inda mutuwa ke da kewa kenan sosai. Allah zai bibe miki kewa da ayyukanki na kwana. Haka ne